bayan haka wannan shine karo na biyu da muka zo nan domin a tallafa ma ɗalibai. Wannan ba an shi bane don komi sai don abu biyu zuwa uku an shi tsakanin da Allah. Na biyu an yi shi domin cusa muku ra'ayinku san inda kuka hito, kuma ku ɗebi ƙudurin cewa wata rana kuka samu dama za ku taimaka. Ni kaina da nake wannan abin yau, kamar yadda na faɗa da turanci, kakana Alhaji Umar Takanikal, Allah ya ba shi lafiya, ya bani tallafi, ya kuma ba duk wanda ke karatun aikin likita da ya fito da kasan Yawuri a wancan lokaci tallafi na 10,000 wanda yake ya sauƙaƙa mana ya kuma kawo mana sauƙi ga karatun da muka yi. Na haka ni ma ɗauki niyyar duk lokacin da dama ya faru ya samu zan yi ƙoƙari in yi wannan. Na haka Allah ya kaddari ya ba mu ikon mu yi shi tsakani da Allah, kuma mu yi shi domin kuma ku samu abin da yake wata rana za ku yi wasu. Wannan ba wai cewa zai muku komai bane, a'a, amma dai zai sa ku kusan akwai wani na can na daban ya yarda da cewa ɗalibai kuke, kuma ya yarda da cewa kuna buƙatar a yi muku wani abu domin kawo sauƙi ga karatun ku. Shi yasa yayi wannan abin gan na ɗauki in bada wannan kuɗin, kuma muka fara shirye-shiryen biyan kuɗin ɗakuna da gidaje da muke yi domin su ɗaliban ƙasar Yawuri su samu sauƙi ga karatunsu. Ina fatan Allah sa ku yi karatu cikin sauƙi, kuma ya zama wannan kuma idan mutane su ƙare dama Allah ba su aiki da za su. An so a mai da wannan abu na siyasa wanda ke babu shi ba, an yi rubuce-rubuce ba irin shi. To abin da ake nufi ga siyasa ko kuma rayuwa shine mutum ya nemo inda tazara yake. Idan ya ga tazaran nan ya ga meye ya za a yi rage wannan tazara ɗin, ko kuma ya rufe shi gaba ɗaya. To rufe shi gaba ɗaya saboda abubuwan zarafin da ke gare ni bai iya rufewa gaba ɗaya. Daga to ya kamata a ɗauki wasu daga cikin a san yadda za a taimaka musu. Shi yasa na ɗauki ɗalibai mata, na ɗauki mu ba su gidajen kwana. Waɗannan da suke wannan rubuce-rubucen na ƙalubalance su, sun mulki ƙasar Yawuri, sun mulki Yawuri, garin Yawuri, sun yi chairman a garin Yawuri, har yau ba ɗaki guda na karatu da suka gina. Amma sun gina manyan gidaje. To ku tsaya ku makanku nazari, wanda ke da riga shi ke iya ba da riga kyauta. Idan mutum ya ce maka zai baka riga dubi na jikin shi, shi wannan da ya ce haka matakin ilimi nawa gare shi. To wanda ya ilimi shi ya san darajar ilimi, wanda ya san ilimi shi ya san darajar ilimi. Ni na san inda suke kwana a university, na kwana ƙasa na kwana saman gado, na shiga da wani na komi, bai san da wannan ba kuma bai taɓa yi ba kuma ba zai yi ba. Da haka idan ya ce zai kawo muku abin da yi wanda ake yi yanzu ƙarya shi yi. In kuma ya ce ba ƙarya ba da ya zo ya gaya mana inda ya je jami'a, ya kwana 3 a cikin ɗakin jami'a. Sai ka kwana 3 ɗakin jami'a za ka san meye jami'a ke ciki, meye matsalan jami'a ke ciki. Ɗaki da nake ba su a me faru, ɗana Abdulatif mun zo tare da shi gashi, zuwa ne na gashi, daga inda aka tara kayayyaki aka ce ɗaliban jami'a ne ke wajen. Da ce matukan Allah ya bani dama matasan Yawur da ke jami'a ba su kwana irin wannan wajen. Lokacin kamfen zai za mu gaya mutane abin da muka yi musu, za mu gaya musu su kuma waɗancan abin da suka yi mai shi mai wannan ba kamfen ba ne. So da ƙarshe ina muku fatan alkhairi, ina fatan duk wanda ya samu wannan taimakon Allah ya masa ya samu sauƙin karatu, in ba su san ba Allah ya kawo masa sauƙin karatu. Sai dai mutane yan makaranta ku sani mata, so da yawa ana gaya muku kawo takardun ku sai mutane su ɗauka bugi ne, abinda yana buƙatar a yi tsari a kan shi. Kusan wata 1 da suka wuce ko 7-6 ana ta kawo abin nan, yawa sai yanzu suke kawowa. To yana ba su haƙuri, idan ba samu yau ba wani shekara na tafe, in kuma an ga akwai zarafi ko wancan karon sai da muka yi su kan baci, amma banda tabbacin za a yi ko ba za a yi ba. Komi ya danganci halin da na samu kaina a ciki. Balle yake kada kana da shi. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum. Dr. Yusuf Tanko Sununu, memba na tarayya Abuja, Shanga Yawuri in gaski farar tafiya ta da